akan wani direba ne da mahaukaci, inda wannan direba yake tsananin gudu da mota da ƙarshe dai ya samu ibtila'i, notuttukan motarsa a taya guda ɗaya suka kwakwance, ɗaya biyu uku har guda huɗu suka fita. Bayan motar nan ta yi tangal-tangal ta faɗi, Allah ya tsare motar nan da ba ta faɗi ba, sai direba ya hango inda motarsa dama na tayarsa ta nufa. To bayan ya ga Allah ya tsiratar da shi, sai ya nufi inda tayar motarsa ta biye bi da kyar can sai ya hango tayar motarsa ya ɗauko ya dawo. Bayan ya dawo ga shi ga moto ga taya, amma kuma ya sa jack ya ɗaga ya ɗaura taya, babu nututtuka sun riga sun faɗi a baya da damar ya koma baya saboda nisa da kuma bai san ina daga nututtukan nan ba. Yana cikin wannan yanayi sai kawai ya ga wani mahaukaci, shi wannan mahaukacin yayi nan ya dawo, yayi nan ya dawo, yayi nan ya dawo. Sai can mahaukacin ya ce da wannan direba, me yake faruwa da kai ne bawan Allah? Sai ya kalle shi yana mamaki, to ya mahaukaci zai tambaye shi wanda ba mai hankali ba. Da ƙarshe da sai ce masa halin da ya shiga ne, nututtukan taya sani suka cire na taya ɗaya, sannan kuma daga baya ya ga taya yanzu kuma bai haga nututtukan ba, bai sanya zai yi ba, ga ya ɗaga jack, ina ya ga inda zai samu nututtuka. Wannan mahaukaci can sai ya ce masa, to ka je noti nawa ne a tayar mota ka? Sai ce kowace taya tana dauke da notuttuka guda hudu. Sai ce ka je ka cire kowace taya, ka cire mata noti guda. In ka ciro ya zama noti uku kenan, sai ka daura ma ita wannan taya notuttuka guda uku, wanda duk sauran tayoyin sun koma da noti kwaya uku. Yace kai ta tafiyar ka har sai ka kai ga gari. Bayan ka isa a gari din nan zaka samu, sai ka sai noti guda ɗaya, sai ka mai mata taya ka da guda hudu. Wanda ku duba wani ikon Allah, yadda Allah ya bayyana masa da marar lafiya mahaukaci wanda ya zama dalilin samun mashi da mafita. To me ke cikin daga cikin sakon daga ciki, ba a rena halittar Allah. Akwai yiwuwar wanda ka rena shine zai taimake ka. To da ƙarshe kuma dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya samu dimauta a rayuwarsa, ko kuma ya shiga wani hali yana neman mafita ya rasa yadda zai, in dai mutum ya ce Allahumma a'inuni ya ibadallah, Allahumma a'inuni ya ibadallah, insha Allah Allah zai bayyana maka da wani mutum wanda a wannan lokaci zai ce maka ka bi nan ga hanya nan, ko ga mafita nan, kwatankwaci abin da ya samu wannan direba. A inda muke fatar Allah ya mana jagoranci, kuma Allah ubangiji ya tsare mu daga da tsarewarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.